'Yan Kannywood sun yi jimamin rasuwar jarumi Awarwasa. Mawaƙi Gwanja ya saki sabuwar waƙarsa mai suna Luwai. Jarumar Nollywood ta bayyana dalilinta na fara rufe jikinta a fina-finai. Wata Sabuwa. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ce Allah ya yi wa jarumin masana'antar Kannywood Awarwasa rasuwa. Darakta Falalu Ɗorayi ya rubuta cewa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Abdulwahab, Allah ya masa gafara, ya kuma ba wa iyalinsa, iyaye da 'yan uwa haƙurin rashinsa. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, amin. Shi ma Dadi Hikima ya ce mutumin kirki ne, ba shi da wata matsala da kowa. Baya faɗa da kowa akan hidimar abokansa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Allah ka ji kansa da rahama, ka kyautata makwancinsa. Aminiya ta lura jarumin ya sami kyakkyawar shaida daga abokan aikinsa, inda kusan dukkan ɓangarorin masana'antar suka rika jimami da yi masa addu'a samun rahamar Allah. An yi jana'izar mamacin ne a ranar Talata a gidan mahaifinsa da ke 'yan doya a jihar Kano. Wata Sabuwa. A wata sabuwar kuma mawaƙi Gwanja ya saki tsakuran sabuwar waƙarsa mai suna Luwai kamar yadda aka gani tana yawo a kafafen sadarwa bayan ya fitar da ita a shafinsa na Instagram. Idan ba manta ba, mawaƙin ya fitar da waƙoƙi biyu, War da Chess, da suka tayar da ƙura a watannin baya, inda har hukumar NBC ta hana sanya waƙoƙin a gidajen rediyo da talabijin na Najeriya. Sai dai tun kafin a samu cikakkiyar waƙar an fara cece-kuce akan cewa waƙar batsa ce. Aminiya ta gano cewa kalmar Luwai ta fito a waƙar mawaƙi Suna, wanda ya waƙar Cakwala Daɗi, waƙar da ake yi wa kallon waƙar batsa. Haka kuma wasu na ganin mawaƙin ya fitar da waƙar a daidai lokacin da ake jimamin rasuwar jarumi Awarwasa. Marubuci Maji El Hajij Hotore ya ce, bikin magaji baya hana na magajiya. A ranar da ake zama makoki a Kannywood, sakamakon mutuwa ta ɗauki rayukan 'yan masana'antar. Shi kuma a gefe guda, mawaƙi Gwanja ya fara shirin lugugwita hankulan mata da sabuwar waƙarsa mai taken Luwai. Sai dai binciken Aminiya ya gano cewa Ado ya fitar da tsakuran waƙar ce kafin rasuwar Awarwasa, amma bata fara yawo ba sai daga bisani. Wata mata mai suna Fatima kai ta cewa ta yi, anya ba a shiga uku ba, Gwanja ya sake wata Luwai. A ƙasar rubutun Fatima, wata mai suna Aisha Muhammad Aliyu, inna lillahi ta yi sau 4, sannan ta ce, to Allah ya kyauta ya kuma shirya, amma wannan waƙar sai ta zama masifa ga 'yan uwana. Shi kuma wani mai suna Ambasada Auwal Muhammad da Larabawa cewa yi, Gwanja ya sake sambaɗo muku sabuwar waƙa kuma dai mai taken Luwai. Bayan waƙar Chess da War, sai yanzu kuma ga Luwai nan kuma ku ji ta. Wata Sabuwa. A wata sabuwar kuma fitacciyar jarumar masana'antar Nollywood na kudancin Najeriya, Mercy Johnson Okaji, ta bayyana cewa abokiyar aikinta Patience Ozoko ce ta bata shawarar fara rufe jikinta. Jarumar ta yi fice a baya wajen sanya matsatsin kaya da suke fito da surar jikinta a fina-finanta da kuma hotunan da take sakawa a shafukan sada zumunta. Sai kuma kwatsam aka ga sauyi. Da take bayyana dalilin samun sauyin, Mercy mai yara 4 ta ce ta ji daɗin shawarar domin a cewarta ta yi sa'ar samun abokiyar zama ta kirki da har ta ga dacewar ta ba ta shawara. Kin tana lokacin da kike tashi a fim kafin ki aure da na faɗa miki cewa irin suturar da kike sakawa kina ɗaukar hotuna yaranki za su gansu wata rana, kuma da su ne za su gane irin rayuwar da kika yi a baya, in ji Patience a wata tattaunawa da take da Mercy a talabijin. Sai Mercy ta amsa da cewa haka yake. Ke ce kika min magana cewa in rika sanya tufafi tare da yin shiga mai kyau. Na tuna lokacin da kike faɗa min cewa wata rana yarana za su ga hotunan da nake ɗauka, kuma za su iya tambaya ta me yasa na yi shiga haka. Nakan ji daɗi idan na tuna hakan, duk da cewa da ƙyar na ɗauki shawarar har na saba, in ji jarumar. Kullum ina binki, sallar ƙauna da sogunki na yi. Kalma ta soyayya, ko ɗaya kin kasa min in ji sanyi. Ƙaunar ki za ta kashe ni, ki sani ba san daina ba. I don't know what you say, I don't know what you say.
to be with you as a family, baby. Let him to be your husband, he love you too, oh baby. Since he never told me that he loves me, he loves me. Ka faɗa mata ko ba ta suna, ƙaunar ta ba zan daina. I know what you say. No, I know what you Na say. ce miki ko ba kya suna, ƙaunar ki ba zan daina. I love you so much because you love me, baby. I want to be with you because you want to marry me. Baby, come close to me. I don't want to miss you.